Jimamin rasuwar Gamji Ɗanƙwarai. An yi lokacin da idan aka ce Arewa, ba abin da ke zuwa zuciyar maƙiya Arewa sai Sardaunan Sokoto. Idan aka ce Sardauna kuwa, Arewa ke fara faɗo musu a rai. Allah ya isar mana. Har abada ba za mu taɓa warkewa daga wannan ciwo da aka ji mana ba. Yau kimanin shekaru 58 kenan da rasuwarsa Ahmadu Ibrahim Raɓa, wanda ake masa laƙabi da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. An haifi marigayi Sir Ahmadu Bello Sardauna a shekara ta 1910, kamar yadda Farfesa John Pardin ya tabbatar a cikin littafinsa da ya rubuta mai suna Values and Leadership in Nigeria. Sunan mahaifiyarsa Maryam, amma ana kiranta da Mamo. Sunan mahaifinsa Ibrahim Raɓa. Kuma tarihi ya nuna Sardauna jika ne ga Shehu Usman ɗan Fodiyo, wato Mujaddadi. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto basarake ne, malamin makaranta, kuma ɗan siyasa mai kishin ƙasa da al'ummarsa. Ya rayu a ƙarƙashin mulkin mallakar Turawa har zuwa farkon samun mulkin kai. Dole za a samu ɗimbin darussa masu tarin yawa daga cikin rayuwarsa. Sir Ahmadu Bello mutum ne mai sauƙin kai kuma mai haɗin kan jama'a da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Maganganunsa cike suke da hikima. Wata rana sun haɗu da Nnamdi Azikiwe, sai Nnamdi Azikiwe ke cewa, Ahmadu, mu manta da duka bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu haɗa kai. Sai Sardauna ya ce da shi, a'a, mu dai fahimci bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Ni musulmi ne ɗan Arewa, kai kuma Kirista ne daga Kudu. Mu fara yarda da bambance-bambancen da ke